Hello everyone, welcome back to our channel. Barkamu da warhaka a wannan tashar tamu ta fahimtarwa. A yau za mu yi magana Wattpad, su dream da inkate, amma zan mai da hankali akan Wattpad. Wattpad shine kamar wani application manhaja na application ne na rubutu. Yanzu kamar in kuna so kuna da rubutu, kuna so ku rubuta, kuna so mutane ku samu audience, mutane da za su gani su appreciating su ce kai wannan sun iya rubutu. Za ku iya rubuta a hausa da turanci ko wani yare da kuke da. In ka rubuta za ku riga samun audience, mutane za su ringa kallo, za su ringa karantawa. In suka ringa karanta kuna samun views din nan, sannan daga nan har a zo kuna da maybe 1 million views din nan, ana ta magana da wannan har a samu wanda zai zo ya ce zai publishing buga littafin ku. Aka buga littafin ku, kun ga kenan kowa ma zai ƙara gani wanda maybe bai da Wattpad din. Amma Wattpad is important, kamar yana da mahimmanci sosai, saboda kamar baka da wannan kuɗin da zaka je ka buga littafi, kana so mutane su gani, kana so a appreciating, kana so in ka rubuta irin wannan suspense din nan, maybe in ka rufe shi maybe daga page na 1 zuwa na 5, in kuka rufe shi yanzu mutum ya zo ya fara karanta ke cewa kai wannan yayi daɗi, ya zan in ci gaba. Za ku ga da akwai gurin da za ku siya coins ne, in ku siya, in ku saka shi ta katin ku na banki aka siya, mutane har suka zo suna siya, ana biyan ka kai ma kana samun kuɗi daga nan. Kun ga kai da amma kana tara ma kuɗi kenan. Za ka iya yin shi ka bar shi a buɗe, amma za ka iya yi kana rufewa daga page na 1 zuwa na 5 haka, ka rufe zuwa sauran aka rufe, mutane za su ƙara iya buɗewa ta wannan hanyar coins din nan. Yana da mahimmanci gaskiya. In ka ringa rubutawa, ku rubuta kala-kalan da kuke so har a ringa maganan ku. Yanzu kamar ni ina karantawa sosai, ban san da yawan su ba, su tima gaba sunanta, su da yawan su dai Yasmin, ku je ku karanta littafinta. Tana rubuta da hausa, tana rubuta da turanci. So irin wannan ku bilingual ne ko multilingual, da za ku iya rubutu ta kai. To jama'a, gashi zan nuna muku yadda ake amfani da Wattpad. Yanzu sai mu rubuta sunan shi. In muka rubuta sunan shi a App Store, gashi na shiga App Store, gashi ina neman shi. Kun ga ina da shi already. So ina da shi, sai in danna open, na buɗe kenan. In na buɗe zai kai ni ga farko. In ya kai ni daga farko, gashi ga homepage ina kenan yadda nawa yake daga farko. Sai ku je wannan gurin da kuka ga yadda aka saka pencil, alamun pencil shine alamun rubutu. A nan sai ku saka cover ɗinku, kamar hoton da kuke so ya fara daga kamar farkon pejin ku na wannan ɗinku, na labarin da za ku bayar. A nan sai ku saka sunan labarin. Yanzu na rubuta Finding Khadija. Sai ku ba da labarin kamar ɗan kaɗan ɗin na labarin littafin naku kaɗan. Sai ku saka a nan maybe Khadija yarinya ce mai hankali da haƙuri. Kun ga na ɗan bada kaɗan kenan, sai in danna next. In na danna next, a nan gurin kun ga za ku iya sa hoto ko video, duk za ku iya zuwa, za ku ga an ce take photo, ko ku ɗauki hoto kenan, ko ku amfani da wanda yake cikin wayanku. A nan sai ku sa part 1, kamar yanzu guda shafi na 1 kenan. In ku zo ku sa shafi na 1, sai a zo sai ku rubuta labarin ku. A dai haka kuna rubuta labarin ku na Khadija ta tashi da tunanin me za ta yi
a yau. Na ɗan rubuta kaɗan ne, kawai ina ba ku yadda zai faru. Sai in danna publish a nan. In na danna publish sai in je category kenan wannan alamun yadda littafin yake. In action ne nan action kun gane, ko na horror na ban tsoro, ko na ban dariya, ko na bada tarihi ne na rayuwa, ko waƙoƙi haka, ko wannan na aljanu ne, na vampires ne, ba ban tsoro dai kun gane. To a nan sai mu zaɓa guda ɗaya. Muka zaɓa gashi na zaɓa. Sai in saka wannan magana wane yare ne za a yi amfani da. Duk gasu an saka muku gashi na sa turanci. In na saka turanci a nan kuma sai gurin tags ɗin nan. Wannan tags ɗin yana taimakawa. In na ce yana taimakawa ina nufin fa sosai wurin yanzu in ka sa mutum yana so ya neme ku, ko ma ba ku ba, in aka saka Hausa, hashtag Hausa, littafin kuma zai fito a wajen. Ko aka saka hashtag arewa, littafin ku zai fito a nan har mutum ma ya samu ya amfani da shi. To gashi nan ina so in sa hashtag Hausa, hashtag Hausa, hashtag arewa. Arewa, hashtag Nigeria. Sai in sa na ajiye shi kenan. A nan sai in tabbatar, ina nuna na tabbatar littafin nan nawa ne, rubutun nan nawa ne, ni na rubuta tun daga farko. Tunanina ne, ba tunanin kowa bane ba, ba littafin kowa bane ba. Na zo na ɗauko shi ne da kaina ko na saka muku, a'a. Tunanina ne, rubutuna ne, abun da na yi zauna na tsara ne. To na saka na yi acknowledging kenan, na tabbatar ni nawa ne, ba na wani bane ba. Saboda harkar copyright ba a so ka rubuta, ka ɗauko labarin wani ka zuba a nan in ba dai naka ba. Sai ka sa publish. In ka sa sai ka sa publish now. Kun gani ya tafi. Kun ga yadda farkon littafin mu yake. Za ku iya sharing a su Facebook ku nuna ma mutane in kuna so a ringa ganin shi. In kuma kuna so ku gan shi as mai karantawa yadda zai gani, ga yadda ya fito. In ya fito za ku iya ƙara rubutu da haske gashi nan da kalar rubutun da kuke so. Ku zaɓa ɗaya a nan. Ko in kuna so ku ƙara girman rubutu, in kuna son bayan ya zama baƙi ko fari ko wannan brown ko cream, duk gashi nan. Ku gama. In kuma kuna so ku je gurin da ake wannan ɗin kuɗi, gashi a nan gurin. Ga gurin da kuɗin yake. Ga gurin da kuɗin yake a nan gurin. In kuna son coin kenan sile na guda nawa ne, za ku iya, na guda 9 ne, ga na 200 na danna kun ga yadda za a nuna muku. Ina son ɗan nuna muku gabaki ɗaya kamar gashi nan. In zan siya gashi yadda zan siya. Duk da kwai shi kamar yanzu wasu littattafan a rufe suke. Yanzu in a rufe suke, in ina so in ci gaba da karantawa sai in siya wannan ɗin na sillukan nan da na nuna muku. Ya danganta da kuɗin shi 200, 700, 1100, 1400 duk gasu nan. Zan iya. To kuma zan iya haɗa littafi na zuwa Facebook ina. Saboda ko da wani ya gani yana so ya shigo, zai iya shigowa ta Facebook ya gani. Kuma za ku iya ma saka shi su a Instagram, su WhatsApp ɗinku kuna so wani ya zo ya gani sai ya gani. To a yanzu na kawo muku ƙarshen wannan tutorial na Wattpad. Mun gode. Bye bye.